kai ashe duniya labari yau da mu aka yi wata ran waɗansu su tashi. Idan muna yin waka a ko'ina sai amshi, batun mu zai zagaya duniya Kano a ji shi. Kwarai ko wallahi haka ne yan sai. Nasarar Allah in ya baka wa zai kwace. Wane ne zai kwace a sai dai mahaukaci. Wanda ma za ya gwada akan hakan ya zauce. Ko ba ce mashi mahaukaci ba. Ko mu ce ma noti na kai shi ne ya kwance. Ai lalle kan ne haka dai za mu ce mashi. Ko dan buga mini sautin asali zai shiga baiti. Idan ana maganar lokaci ana saminti, ni ilahu na sanya alam